Allah da zaran za ka kalli wannan bidiyo ka danna mana subscribe domin samun shirye-shiryen labaranmu da sauran mun daura ka danna mana karrawa wallahi waya za ta bace wani dai iska dauke to wallahi in ni ginin shi ni kame shi wallahi Allah ya raba shi waya za tunje na da bidatta wallahi Allah Allah shi sa in gane shi waya za tunje dauke ta ina bidatta na ga ganin ta jama'a zan gura muku ta waya ta swati yau in ni gane ta zan gura muku insha Allah kun gane ta gata wallahi tunje dauke ta yau dai ni gane ta gata ai iska wallahi Allah waya ta swati waya ta zaka swacha wallahi in ni gane ka wallahi sai na tigi da kai na kame ka wallahi Allah eh masoya na ku danna mini karara domin samun shirye-shiryen sabarin mu da zaran mun daura za ku sha na bawu kala kala iri iri wallahi